Nazee Daily Trick. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa da abokan arziki, da fatan kuna nan lafiya. To yau zan kawo muku ɗaya daga cikin manya-manyan business na online. To shi dai forex trading kamar exchanging ɗin kuɗi ne haka na duniya gaba ɗaya, wanda kana gida za ka iya amfani da hakan domin ka yi making ɗin wasu kuɗaɗe haka. So da yawa mutane suna tambaya ta yaya za su fara wannan kasuwancin, ta yaya za su fara. To yau abin da yasa na buɗe wannan YouTube channel ɗin domin na koyar da kowa da kowa mai son, wanda yake ganin yana da ra'ayin yi ɗin. To shi dai forex trading akwai riski a cikinsa, kuma ana making ɗin kuɗi, domin duk online business babu sama da shi. To the first, idan kana so ka fara wannan sana'a ta forex trading, yana da kyau a ce ka karance ta kafin ka shiga. Daman kowane business in dai za ka shige shi, daman dole akwai riski a cikinsa, kuma ba za ka shiga business ba ka iya ba. To da farko dai, idan kana so ka fara forex, yana da kyau a ce ka san candlestick, ka san chart, ka san inda za ka yi order, ka san inda za ka yi strategy da wasu abubuwa ɗaya haka. Ba wai kawai za ka zo ka shiga kasuwa ba ka san ta ba. Yana da kyau a ce ka tsaya ka karance ta. In dai ka karance ta, wannan sana'a za ka rufa kanka asiri, za ka biya wa kanka buƙatu haka, kuma za ka samu alkhairi sosai. To da farko dai, idan ka haɗe ka san waɗannan abubuwan, to yana da kyau kuma ka zo ka san nawa ka sa a ciki, nawa za ka yi order, profit ɗinka nawa za ka samu kai closing. Domin akwai masu irin gangancin nan, sun sa kuɗi kaɗan sai su yi order mai yawa. Ka sa $10 ɗinka, $20 ka ce wai za ka yi order babba. Aƙalla ba a ƙasar ba, ana so ka fara kamar da dala 50, 100 haka, su ne minimum dai haka, wanda ya kamata a ce da su ka fara. Su ma idan ka sa su ɗin, ba wai za ka san yanayin order da za ka yi, yanayin making ɗin da za ka yi. Akwai stop loss, akwai take profit. Shi stop loss ɗinka idan ka yi order ya kasance losing ɗin da za ka ɗauka, iya risk ɗin da za ka ɗauka 10% ne, kuma profit ɗinka ya kasance zai zama 90%, saboda ita forex daman duk iyawarka wataran za a samu kuskure. Shi yasa ake amfani da stop loss. Misali, ka sa dala 100, ka zo ka yi strategy, ka auna, misali za ka samu dala 10, to za ka sa risk ɗinka ya kasance stop loss, ka sa shi akan 10%. Kaga cikin dala 10, 10%, ka sa 10%, kaga cikin 100 ya kasance kenan za ka yi losing ɗin $2. Amma kuma idan making za ka yi making ɗin wannan $10 a ciki. To jama'a, za mu shiga gadan-gadan domin mu fara wannan tutorial akan, misali yanzu ka yi strategy, kana tunanin za ka samu profit ɗin dala 10. To ka zo ka sa stop loss ɗinka, losing ɗin da za ka iya ɗauka kamar na dala 2, take profit ɗinka ya kasance dala 10. To idan ka sa stop loss, idan har changing direction ya zo, saboda ko an samu akasi, changing direction ya zo, to za ka yi losing ɗin $2 ne. Amma kuma idan ba a samu changing direction ba, za ka yi winning ɗin $10. To ka gani, shi yasa a koda yaushe ake so mutum ya kasance
idan zai yi trading ya nutsu sosai, saboda waje ne ba na wasa ba. Yawwa, farko dai sai burokokin da ake amfani da su, wanda misali za ka shiga ka yi create account, ka yi dai verifying ɗin shi komai da komai ya zama successful. A ciki za ka yi deposit ɗin kuɗinka, a ciki za ka yi creating ɗin MetaTrader account, ita ma ka zo ka ɗauko ta, ka zo ka kawo ta, sannan kuma ka zo ka ci gaba da trading. To da Allah muna buƙatar mutum idan sabon zuwa ne ya daure ya danna mana subscribe, shi zai ba mu ƙarfin gwiwa ko da yaushe muna kawo muku news sababbi, saboda mun san kuna jin daɗin abin da muke. To inda har kuna bibiya ta, zan kawo muku komai step by step. Zan kawo maka yadda za ka yi creating ɗin account, yadda za ka yi create account MetaTrader account, yadda za ka yi login, yadda za ka zo ka yi deposit, da yadda za ka yi verify ɗin account ɗinka gaba ɗaya, da yadda za ka koyi candlestick, da kuma yadda za ka yi strategy, yadda za ka koyi moving averages, wanda zai indicator shine wanda zai nuna ma abubuwa kala-kala. Burokokin da za ka yi trading da suka yi deposit suna nan bila adadin, to amma mafi yawancin wanda mutane suka fi amfani da su daga ciki akwai Xness, akwai XM broker, akwai Derif, akwai kuma Derif P2P, nan duk ɗaya ne. Ita wannan Derif ɗin, wannan ita ce broker, wannan kuma inda za ka yi P2P. Kamar misali yadda dai ake P2P kamar na crypto haka, kamar ka sai abu ka tura mutum kuɗi ya wannan, kowa dai ya sani. To su broker suna nan bila adadin, to amma ni yanzu da irin waɗannan nake amfani. Wani za ka same shi yana amfani da wata XM broker, wani ya fi jin daɗin amfani da FBX, wani kuma ya fi amfani da Just Forex. Amma top dai wadda aka fi amfani da ita ce Derif, saboda ita akwai abubuwan da za ka yi trading da su da yawa, wanda gaskiya ba kowace broker ce take da shi ba. Kaga su suna da financial, suna da synthetic market, suna da crypto, haka kala-kala dai akwai su. To ku ci gaba da bibiya ta, zan kawo muku komai da komai akan duk abin da ya shafi forex. Da Allah ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana liking, shine zai ba mu ƙarfin gwiwa da kawo muku sababbi. Ina godiya da masu yi min fatan alkhairi, domin hakan yana yi min daɗi sosai. Shi yake ƙara bani ƙarfin gwiwa, nake ji zan daɗa kawo muku abubuwa daban-daban wanda ba ma su shafi forex ba. Yawa, na gode, a wannan zan kawo ƙarshen wannan bidiyon. Yawa.